madalla na gode yawa madalla yawa Ya gajiya? Alhamdulillah. Nama ya gasa? Nama ya gasa. Yam kamun da ɗari. to Za a sa yaji ne? Sa shi ma na 200. Ya ji Ikon Allah. shi ma ikon Allah sa na 200. Ikon Allah a sanar da ni. Ko mai hankali. Okay. Shi ma sa na 200. Sa okay na 200 shi ma. Da ba ka lafiya. Sa ba ka da lafiya na 200. Aminu. Sa Aminu na 200 don Kana jin yadda muke da wani mutum jube shi don Allah tsaf kamar billahi wato sake shi daɗin zugewar kawai ke baka ji wata hayaniya to sai ka ya wallahi can ne in gano kai Iliya ba da labari Iliya yau labarin da kuke baka ji a na ji ban daji wallahi na ji to wai shi Iliya kaga fa wani gudu yake to me amfanin wani ka ji wata kuwa wani hayaniya ko rawa shi da ya ji motsi da ya ji hayaniya an sai a kai dama su wannan kuɗi na ce bari mu kawo maka kaga ga sallah tana gabatowa ni ina so ka siya min atamfa da takalmi da mayafi ni ma in samu na shiga ko gaisuwa ko biki ko sunan nan ita ma kaga yarinya ba a bata haka ba tunda zakan nan da muka samo ya dama baka ji murna da farin ciki da suke raina ba nace kenan ga kayan abincin mu dama ya kare ko ba haka ba nawa ka kirga kuma ni ma ba ina son takalmi to ko mu gaisa coge ko so ko mu gaisa coge za a sai miki wannan karan ai kuma wani ne sai ba ku ba da